Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. To fa jira fa ya riga da ya ƙare. Fim ɗin da kuka daɗe kuna jira wanda aka sa wa suna Bokan Yaƙi an yi ci gaban shi wato Akanda Part 2, fim na jarumi Nandamuri. Fim ɗin yayi masifar kyau. Duk wanda ya kalli fim ɗin Mutuwa da kamfanin Sultan ya fassara da kuma Bokan Yaƙi, to fa wannan ci gaban shi ne Part 2 din shi. Gaskiya fim ɗin nan an tashi kawai. Inda so kake kaga ana kisa da faɗa malam an gama. Jarumi ne kuma tsoho mai ran ƙarfi wato Nandamuri wanda ya fim ɗin Jinin Mutuwa. Gaskiya fim ɗin nan an tashi kaina daga shi kawai. Mai buƙatar sa akwai lambar waya ta ya ɗauka yi mana magana a Telegram ne muke tura fina-finai, ina ƙara faɗa yanzu ba a WhatsApp ba. Mai so ya yi mana magana. Sannan fim na biyu shine fim mai suna Yanar Gizo. Gaskiya fim ne ya masifar kyau. Gaskiya fim ɗin shi ma ba a magana. Fim ɗin kamar yadda kuke ganin wannan saurayin shi ke shiga cakwaki a cikin fim ɗin sosai da sosai dai. Kamfanin Sultan ne ya fassara wannan. Mai buƙata ya yi mana magana. Duka wannan fina-finai yanzu an riga da an sake su. Mai so ya yi mana magana zai biya kuɗin data a tura mai a Telegram kamar yadda muka saba. Mun gode. Kar ka manta ka yi mana subscribing ka danna like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa.